jalali kai mun dauki na rayuwa cikin banka ka kara tsarkake ruhi Allah in ɗayan ta girman ka Allah duk juyin zamani karka bani na shirka ubangiji ana na ganin wani koyin kira shi ya kai ka Allah salatan summa salam sayyidul kaudi wa alai wa sabati ajma'i na rabbani salatin ya mamaye auliya da anbiya rabbani su kula ma uku yaushe burin su ne ya da addini da ya za a warware nafsa a yau rayuwa cikin Allah ba gane lamarin nan sai an shigo cikin fa'ida shewa Ahmadu Tijjani shaidar mu ne agun Allah bayan duniya ta yi maka shaida gurin fadar Allah duniya gaba ɗaya ta rikicewa na batun fahila la ilaha illallah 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 ala muhammad rasulullah Allah ya sarkake annabi duk sirrina a hannunsa kowa da tawayen shi ta askewa da tarsa ya bashi martaba da mukamomin da babu mai irin nasa kai ne makular girma gatan duniya ba kai ne mai girman da rabi bayani a Qur'ani wanda duk ya bi ka Muhammad shi za ya sami imani kai ne rama gatan duk duniya sayyidul kauni kuma Ahmad mai jin kan bayi ne hada da isani kai ne ka je sama ta bakwai ka gana da lillahi har ya baka sallah ka kawo bayin sa nutsuwar ruhi sallah sun aka bashi ya bawo bayin sa lillahi da cikin ni'imar sutura kwaya biyar rahmatullahi shugaba abin da kake so nan take rabu zai baka arziki gaba daya har aljanna ma tana a hannunka sai dilujid da ma'aiki nauyin mu duka ka dauka sai dai mu kara godewa sarki Allah wanda ya yi ka girma daukaka da buwaya amada agunka an tare duka mai musun haka manzon Allah wallahi ya zare daga lafiya mai kyakkyawan shiga mai adan kore domin kare duka kuncin nan gare mu an kore Allah ce ta an baka in ka ce a shafa wutar ma wallahi babu mai shakka dan na ji aljannar ita ma da kanta ta yi daukin ka gurin ta so take yi Ahmadu kullum ta samu kamshin ka duk annaba manzanni girman ka sun nuna da samuwar ka ta mala'iku sun yi matukar murna Allah mu da kansa yake kuma girmama ka kwa Qur'ana wa innaka la ala kulli azim raga ta nuna to sai da jin kan bayi wannan yana a halinsa garkon amana ko da can al'amir sunansa la yas'al shay'an ba a neman abu a hannunsa face sai ya bayar mamuri san babu tamkarsa sannan yana da karamci ga tausayawa al'umma kullum kiransa ga bayi su ba Allah su yi wallahi wanda ya bu Muhammad san ba so mana dawo kamar so yake ga al'ummarsa kullum cike rahama abin neman bayi kuma madogarar kaunu kayi ba kowa ga ta kai wa insa har jinnu mafakar rijali gaba ɗaya ya da al'ajal launu ƙaunar ka ce manzon Allah take sai ta imanu wanda ya bi ka kuwa kiyama shi za ya samu gatan ka wanda ya ki ka manzon Allah babu shi babu ceton ka wanda ya bi ka ma kuwa a duniya za ya samu albarka shugaba ka samu rayu da kai mu tashi da ƙaunar ka shugaba ka yarda da ni abu da sharaɗa ne masoyinka wanda wani abin so burina na gani ne ta biyanka so nake kamar ɗibi in zo madina na gaishe ka inda kamun haka na sun na yi dace a ƙaunar ka